أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه شي غبا قرأت للتاف مدارج السالكين بين منازل إياك نعبد وإياك نستعين يوم شاشر شابقهم watan Ramadan hijrah 1441 muna cikin magana masta da malamai suke kawo hujjojinsu akan shin wanda ya sabawa Allah ya tuba yafi alkhairi yafi falala yafi kusanci da Allah akan wanda bai saba ba aslan ko kuma wancan yafi shi shekaran jiya mun kawo hujjojin wanda suka ce wanda bai sako ba yafi da kuma illar zunubi da suka kawo jiya mun fara akan hujjojin malaman da suke cewa wanda ya saba wa Allah ya samu ni'imar Allah da falar Allah da shiryar Allah zuwa tuba yafi wanda bai saba ba suka kawo hujjoji a cikin su mun kawo hujjar visa da yake samu ta kaskantar da kai da yake samu saboda zunubi an kawo cewa ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son wanda ya tuba cikin bayinsa da sauran hujjoji muna cikin fuska ta biyar inda malamai suke cewa akwai lokacin da zunubi idan aka hada shi da tuba sai zama amfaninsa gabawa yafi a ce bai yi zunubi ba har ake sharhin magana da cikin wasu daga cikin malaman salaf inda suke cewa mutum zai iya aikata aiki na zunubi ya kai shi aljanna ya aikata aiki na da'a ya kai shi wuta aka ce ta yaya ya ce mutum ya aikata zunubi ya sa zunubin nan akan idansa kullun yana ganin sai in ya tashi yana gani in ya zauna yana gani in ya tafiya yana gani wannan ya haifa masa wato nadama da tsoron Allah da tuba daga ubangiji da ayyuka na alkhairi wanda wannan ya zama hanyar fitar sa daga azabar Allah wani kuma zai iya aiki na gari aiki ne na nada yayi sadaka ko ya sada zumunci ko yayi ajarci ko yayi wani ceto wanda yake na wanda yake kyakkyawa amma ya sa wannan abun a idansa ya haifa masa ujubu yana al'ajibin kansa da girman kai wace da yasa riya a ciki wace da soyayya ciyar wanda zai kai shi ga halaka waɗannan kamar yadda muke faɗa kullun littafin nan yana karantar da ayyuka na zuciya waɗannan kuma manyan laifuffuka ne na zuciya waɗanda suke lalata aiki abinda yasa ilmin suluka ke da muhimmanci kenan ilimin fiqh yana da muhimmanci ilimin suluk yana da muhimmanci in ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce alladina amanu wa amilus salihati wanda suka yi imani suka aiki nagari ai amalus salih aiki nagari ya kunshi abubuwa guda biyu a zahiri aikin nan ya zama an tafi da shi akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zakai sallah kai sallah yadda manzon Allah ya salla idan zakai azumi kai azumi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumi in zakai haji kai haji yadda idan zakai zakka kai zakka yadda ya ce ai idan zakai zikiri zakai sace duk kai duk wannan shine wato aiki ya zama sawab as aswa wanda ya daidai da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kuma idan ana son amfanin aikin nan a lahira sai ya zama ita kuma zuciya ta tafi da waɗansu ita kuma halaye su ma wanda kamar yadda a zahiri misali hadisi yake kare alwala akwai abu da za a yi a zuciya wanda zai lalata aiki kamar riya misali yadda kai sadaka ga shi kai sadaka amma zuciyarka ce ta ya zama kayi dan mutane su kai sai wannan riyar ta bata aiki ba za a samu ladarsa ba ko kuma wani aiki wani abin daban kamar yadda ya zo a cikin ayar la tuqtilu sadaqatikum bil manni wal adha
ka goranta wa mutum bayan ka bashi sadaka kai masa gori ko ka cutar da shi ko ka je kana gorantawa to duk waɗannan abubuwan suna bata shi sa mai adari kafin ya shiga cikin zancen sarki ya kawo abubuwa da yawa an ajira ya kawo abinda yake wajibi ya kawo abinda yake ci da sai mutum ya har kiyaye harshen sa daga kaza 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 ya hibdu basarihi ya kiyaye ganin sa daga har yazo dukkanin gaban sa har inda yazo yana cewa waya harumu alaihi alkadib wal gibatu wan namimatu ko ya ƙariya da giba da annamimanci sai yace me wal kibru wal ujubu wal riyahu was sum'atu wal hasadu wal bughdu wa ru'yatu al fadli al ghaib duk waɗannan abubuwa ne na zuciya da girman kai da jin al'ajabi da riya da jiyar da mutane in kai abin kana so aje a fada a ce kai da hasada da kiyayya da kuma yiwa ganin kai kafi wani waɗannan abubuwan abin da yasa mai adari ya kawo su kada mutum ya dauka kawai idan ya je a wala ya san farlan agwala da sunnoninta da musabanta ya yi a wala daidai ya san yadda ake yin sallah ya tafi shi kansa sai a sai fa ya lura cewa waɗannan abubuwan ba za su iya shigowa dukkan aikinsa a zahiri waɗannan abubuwa za su shigo su bata masa saboda haka mutum zai iya aiki da ya ci aiki na alkhairi amma ya zama zuciyarsa wani abu ya shiga wanda ya bata shi ya zama aikin nan ya zama sabon harkarsa kamar yadda kwanakin bayan ku kawo wannan hadisin na Abu Hurairata a cikin Muslim na awwalu man tusarru fi nari farkon wadanda ake konawa a wutar jahannama aka ce da mahaddacin alqur'ani bakarancin alqur'ani da mai yawan kyauta sadaka da wanda ya mutu shahidi amma ya zama da karatun wannan da sadakar wannan da shahadar wannan duka sun yi dan saboda a duniya a yaba musu a ce wani malami ne ya iya karatu ai wani yana da wannan karimi ne yana da kyauta ai wani jarimi ne ya yi shahada to a ranan nan Allah zai ce in ka zo kana neman ladan wannan abu ka koranta masa shi ka ce ga abin da kai zai ce ka zabta ƙarya kake mala'iku su masu ce ka zabta ƙarya kake a ce kayi dan mutane su ce kayi kuma an fara magana ta kare saboda haka wannan shine magana sai kaga mutum yana aikin ba ya zama zai iya kai shi ga wannan halakar sabanin wanda wakilin shi kuma zai yi zunubi idan yayi zunubi shi kuma ya zama tsoron Allah da nadama da komawa ga Ubangiji ta sa ya samu wata daraja da daukaka da kusanci wanda shi zai shiga da shi aljanna shine malam yace wala raiba anna hadha al-mudhlib khairun inda Allah wa aqrabu ila an-najati wal-fawzi min hadha al-mu'jabi bi ta'ati yace babu shakka wannan wanda ya zanibi yazo yana tuba ya fi zama al-khairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fi zama makusanci da kuce daga azabar Allah da rabo da aljanna akan wancan wanda yake ujubu da aikinsa yake al'ajibi yake cinkaho yake jin cewa shi yayi wani abin kirki yayi abin alkhairi abin zuciyarsa ta abin da ta cika da shi as-sa'id biha al-mani biha bihadihi ala Allah wa ibadihi wanda ya zama yana cinkaho da ita yana gorantawa ga Allah da bayansa mai gorantawa ga Allah da bayansa duk mutum da yake alkhairi yake ya dauka shi yayi yana ganin yewa Allah wani abu da Allah zai bashi da gorantawa Allah ka dauki kudi kai sadaka ka ce maka mara sai kake ganin ai kai kai wannan kai wa Allah wani abu da zai saka maka wai baka kudin da ya ga dama da kai ne marayan ba ka da shi to ko gore ta masa me kai masa ba abin da kai wa Allah sai dai ka gode wa Allah da ya baka kudin ya kawo maka marayan ya baka zuciyar da zaka yi ya baka ikon da zaka yi ba yin ka bane
ka kalli wannan ka gode wa Allah ka san lalle Allah ya so ka da alkhairi ya rufe ka da wannan ka gode masa an gane ya shirye yake ce yammun nuna alaika an asla musulmi wa kasna goran ta buga ci ai mu'min musulunci yake kullatu bunu alayhi sabu dena dena yimun gode da musulunci ku badillahu yammun alaikum an hadakum bil iman in kuntum ai Allah shine sai muku gode cewa shi ya shine ya shirye ku isa imani in ma kun kasance mu'min in ma kai imani Allah shine ya shirye ka isa imani ba abin ka goranta mutum ba da ya barka ci kana ci wata jahannama shi yasa ka so imani wanda dai ataba alaikum imani wa zayn wa ataba alaikum imani wa zayn fi qulubi wa karra alaikum kufra wa fusuka wa isyan shine yasa imani yaso yasa suka so imani ya kawata shi a sukatar su kuma yasa suka ki kafirci da fasikanci da sabo saboda haka duk mutumin da yake ganin yayi wani abu na aji ya tsaya maimakon ya ga cewa Allah ne ya shirye shi ya gode masa yake ganin shi yayi to yana cikin masu gorantawa Allah a cikin abu ko kuma ya dinga goranta bayan sa akan abin da ya musu yace wa in qala bilisani bilisani ya khilafa zalik koda wani sa'in da bakin sa yana abin da ke faɗa sabanin wannan ne amma zuciyar sa kuma a haka take yace fallahu shahidun ala ma fi qalbi Allah shi shi da kabirce zuciyar sa wacina a zahiri ba abin da ke faɗa da ba amma zuciyar sa shi yana nan da cin wannan ijibin ijibin da wannan gorantawa wa yakadu yu'adil khalaika illam yu'azzimuhu wa yarfa'uhu wa yakhta'u lahu har sai ka ji mutum kamar ma sai ya kusan ma gaba da mutane idan ba su bashi girma ba idan ba su daukaka shi ba idan ba su kaskantar da kansu gare shi saboda shi bawan Allah ne a shi salihi ne a shi mai kyauta ne a shi yana son mutane su dinga bashi girma idan ma mutum bai nuna masa ya bashi girma yayi recognizing ya bashi recognition wani abin da yake ba sai ya ji kamar yana kiyayya da shi wani yaji da fi qalbihi big thought liman lam yaf'al bihi kadalik ya dinga jin wani fushi a cikin zuciyar sa da kiyayya ga wanda bai aikata wannan da shi ba walau fattasha nafsahu hatta taftish la ra'a fi hadhalika kamina da kuwa sai binciki ransa zai binciki zuciyarsa bincike na gaskiya zai ga wannan abin a cikin zuciyarsa zai ga wannan abin na ujubu wannan abin na sum'a wannan abin na jin cewa mutane wannan mutum bai recognize din sa ba bai nuna masa cewa ya bai bashi girma akan wannan abin da yake gani yayi ba na aikin alkhairi wadi hadha tarahu atiban ala man lam yu'azzimhu wa ya'rif haqqahu sai ka same shi kullum yana suka ga wanda bai bashi girma ba ko kuma bai bashi haƙƙin sarki ne haƙƙin sa mutatalliban li aibihi fi qalbi hamiyatin lillahi wa ghadabin lahu sai ka ganshi yana neman laifin wannan mutumin kullun neman sai yake da laifi da sunan wai shi yana kare Allah subhanahu wataala kuma yana kare haƙƙin Allah yana fushi saboda Allah amma ba dan Allah yake ba so yake kawai ya bata wane saboda bai bashi girma ba an gan idan malami ne baka bashi girman malami ba in ya dinga neman laifin ka ai wane kaza yake wane bai san Allah ba wane jahiliya da kaza wane kaza to haka zaka ji mutum yana yi mutumin da Allah ya fitina da irin wannan girman ka wa idza qama biman yu'adhibuhu wa yahtarimuhu wa yakhda'u lahu min adh-dhunubi adh'afu ma qama bi hadha fataha lahu bab al-ma'adhir war-raja idan kuwa wanda yake bashi girma ya zama shi yana da laifi wanda ya ninka laifin wancan wanda bashi girma ba sai ya budewa mai bashi girman nan kofar uzuri da raja'i wa aghmada anhu sam'ahu wa mata ainihu wa sam'ahu sai ya rufe idan sai ya rufe kunnan sa baya ganin laifi baya ji kusa haka soyayya take ko idan kana son mutum sai ya laifi baka gani
in baka son sauko duk dan abin da an cewa idan ka idan baka son mutum in ya jefa sauko a cikin ruwa sai ka ci ya ta da kura ya ci ya ta maka kura amma idan idan kana son duk abin da baka gani to wanda yake bashi girma yi aka rubuta Allah ai bani saka sa ai abin da kake yi banda abin da wai zai iya wannan ai samu irin ku yanzu da wahala kaza kaza wannan haka ake ba kuma wai harkar malamai bane kare har masu mulki in kana gwamnati idan kana mutunci shi ai wallahi cin da ake gwamna aka cin da ake gwamna aka duna cin da ake gwamna a Lagos cin da ake shugaban kasa a Najeriya ba aika maka ba sai mutum ya ji dadi ko da ko yayi aikin aka zo ana yi ba masa wannan an bata masa aikin saboda ai wannan aikin da idan Allah ya dan Allah ya ba dan a ce yayi ba ba dan ya ji dadi ba dan ya ji ba ko sarki ko liman ko naka duk mutane kullun shi yasa duk mutumin da yake wani mukami kullun ya zama wato yana kiyayewa da irin waɗannan abubuwa shi yake cewa fada in an fada ya shiga canak ya fita canak kada ka yadda ya shiga kanka saboda daga wannan duk aikin da kai saboda Allah na al'umma sai a zubar maka shi ya zama kai dan saboda a fada kaje gaban Allah gashi kai aikin ka ce maka duk amma kaje gaban Allah ya hasbi saboda ka ya zama dan riya kai so wannan ujubin da wannan sum'a da wannan kibir da aka samu ya lalace aikin shine shi to shine duk abin da abubuwa na zuciya da suke zuwa su samu cillin aiki na mutum su rusa shi shine fa wala tubdilu ya ayyuhalladhina amanu atiullaha wa atiur rasula wa la tubdilu a'mal ku ba Allah ku bi manzansa kada ku bace aiki wa'annan abun su suke bace aiki saboda haka sau da yawa sai a ga mutum yana da'a ko mutum ya ga shi yana da'a yana ganin yafi wanda ya saba wa Allah amma wanda ya saba wa dinnan Allah ya tuba ya fi shi saboda shi wannan da'a ta sa ta zama waɗansu abubuwa sun shiga waɗanda suka bata ta suka lalata sa masa to sai har ya dinga cewa wannan wanda yake so yace ai babu ismati an gaira anbiya alaihi musallam masjid ai kofar isma wacce dai za a ce mutum a ce baya sabo ai bayan annabawa alaihi musallam babu annabi ne kadai baya sabo saka da mutum ya saba ai ba annabi bane wacce kila mai wa rubama dhanna anna dhunubahu tukaffaru bi ijlalihi wa ta'dhimihi wa ikram wacce kila mai dinga ganin cewa ai zanubin ma da wannan yake yi ai ba komai za a yafe masa da girman da ya bashi shi da daukaka da girmama shi da ya karrama shi da to mutumin da ya shiga wannan halin na halin yana ci cewa shi wani abu ne wani aiki ke yana hujubu yana sum'a yana riya yana samun wani abu ne girman kai akan aiki to fa idza arada Allahu bi hadha al-ard khairan idan Allah ya nufi wannan bawa da alkhairi alqahu fi dhanbin kasarahu sai Allah ya jefa shi cikin wani zubin wanda zai kariya shi wa arrafahu qadarahu ya sanar da shi ainihin kadarin sa ya sanar shi shi fa mutum ne ba ubangiji ba kuma masu bane kuma mutum ne wanda shi ma zai iya aikata waɗannan abubuwa kuma wannan alkhairi nan da yake yi ko rashin zunubin nan da bai ba Allah ne ya kare shi ba wai kun sauran bayan sai ba to wakafa bihi ibadahu sharra sannan kuma ya kawarwa bayan sa daga sharrin sa na girman kai wannan kasabihi ra'asan ya kaskantar da kansa gare shi wasta kharaja bihi minu ja'al ujbi wal kibri wal minnati alayhi wa ala ibadihi sai Allah ya fitar masa da wannan zunubin sai Allah ya fitar masa da wannan cutar ta ujubu da kiburu da minna wannan gorantawa da yake yi ga Allah da yake ba da kuma da yake bayin sa fa yakunu hadha dhanbu
an fa'a li hadha min ta'atin kathira, min ta'atin kathira. Sai wannan zanubin ya zama ya fa amfani ga wannan bawa da yin ayyuka na da'a masu yawa. Wannan zanubin abinda zai haifa masa na kaskantar da kai da nadama da komawa ga Ubangiji ya fi masa da ayyuka da yawa na alkhairi wanda zai amma su zama sun haɗu da waɗannan abubuwa da suke lalata su wa yakunu bi manzalati shurbi dawa'i li yastakhrija bihi da'a al-udan sai ya zama kamar magani ne aka sha dan saboda a fitar da wani ciwo mai halakarwa kama kida bil sani al-hali fi qissati adam alayhi salam wa khurujihi min al-jannati bi dhanbihi kama yadda risalul hal yadda in aka tsaya aka duba za iya fada a cikin kissar sayyidina adam alayhi salam da fitar da shi daga aljanna da zanubin sa na cin wannan tacciya da Allah ya hana shi ci inda ya adam la tajza aminka asi zulalin kanat sababa kaisika faqad istakhrij biha minka ja'un yusliqu an tujawira nabi ya adam kada kadamu kada ka tsaya da kanka kan wannan tasar ta zamiya da muka shayar da kai wacce ta zama sababin fita kai daga aljanna ai wannan kofin da ka sha da shi aka cire maka shi wanda idan ba cire maka shi ba za ka kusance mu da shi ba wa ulbista biha khay'at ubudiyya aka sanya maka rigar ubudiyya rigar bauta ya kawo wani baiti nan da Allah atbaka mahmudun awaqibuhu wa rubbama sihhatil ajsam bil ilali wa taqila wannan wahalar da kake sha to karshenta a bar ya boce kuma wace kila ciki yana ingantuwa yana samun lafiya da illoli da cututtuka wato sau da yawa mutum zai ga abu baya so amma wace kila karshensa abin aiba ne abin akan riba lalle bane ya zama sharri gare ka Ya Adam, inna mabti atraituka bidzambi li'anni uhibbu an udhkira fadli wa judi wa karami ala man asali. Ya Adam, na jarrabe ka da zunubi. Wannan ya ce fa lisanul hal. Wato mutumin da idan ka yi ilimi ka san abin da Allah yake nufi da wani za ka iya karanta cikin wannan kissa za ka karanci wannan a cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a fitar da annabi Adam daga aljanna. Cewa wani hadisi bane ko abu amma wannan shine hakikanin hikimomi da aka fitar daga wannan Ubangiji ya ce ya Adam na jarrabe ka da zunubi saboda ina so na bayyana falalata da kyautayena da karamcina akan wanda ya sabe wanda ya saba hanyata yayi abin da ba na so shine ya kawo wannan hadisin lawlam tuznibu la dhahaba Allahu bikum wa la jaa biqaumin yuznibuna fayastaghfiruna fa'firu lahu yace da a ce ba za ku yi zunubi ba da Allah subhanahu wa ta'ala sai tafi da ku da haba Allah sai Allah tafi da ku sai kuma ya zo da waɗansu mutane waɗanda za su yi zunubi za su nemi gafara nan typographic ya kamata ce fayastaghfiru lahu sai ya gafarta musu Ya Adam kunta tadkhulu alayya dukhulan muluki ala muluki da kana shigowa gabana shigowar sarakuna gaban sarakuna ko idan sarki ya je wajen wani sarki haka ya shigo da tabbas da rawanin sarki takamar su ko sarki ne ya shigo wajen sarki sai ce wal yawma amma yau da ka sabe ni da kai da ka saba min tadkhulu alayya dukhulan abidi ala al-muluki kana shigowa gabana shigowar bayi gaban sarakuna wanda abinda Allah yake so gina magana da kai ciya ka zo gaban sa ba zancen sarauta ba zancen tin
in kana son ka ka fita lafiya a lahira to tin daga junior kai da babu sarki sai Allah in kai da babu sarki sai Allah ka miƙa wuya gare shi ka san kai bawansa ne a junior to ranar da aka zo aka ce waye mai mulki ko limanin mulki da yau ko aka limanin mulki yau billahi wahidul qahar ko a wannan ranar ka kwata idan kuwa a duniya baka yadda cewa shi shine sarki ba kai kai ne ba to kai jayayya da wannan a wannan ranar lahira zaka san wani ne mulki waye mai mulki ran da za a ce dauke shi ka sa shi a wuta ko ka dauke shi ka sa a janna kana da ce na yafi na maka gafara ko kuma shi ne maka azaba a ran nan za ka san yawma hum barisun la yafa ala allahi min shay liman minkum yawma lillahi alwahidul qahhar ya adam idza asamtuka wa asamtu bani ka min adh-dhunub idan na kubuta idan na kare ka gabaki daya da kai da ƴaƴanka daga zulubi fa alaman ajudu bi hilmi ni kuwa wa zan kyautatawa da rangume na wa alaman ajudu bi afwi wa magfirati wa taubati wa zan yi wa kyautaye da afwata da gafarata da tubana wa ana tawwabur rahim alhali kuma ni ne at-tawwabur rahim ni ne at-tawwabur rahim to idan ba ai sabo ba wazan tuban wazan karba da zama a cewa idan ba ai laifi ba wazan tausayawa wazan ji kai na ji kansa gashi ajarci ne sashi a azaba amma na ce na yafe masa da sashi a cikin rahmata dole wa'annan sunayen su yi aiki dole sunan a cewa sunan al-gafuru sunan al sunan al-karim sunan al-jawwad sunan al-bar dole ar-rahim ar-rahman dole wa'annan sunayen su yi aiki so raka inda Allah a jawabu ne to tila sai an samu bayin sa wanda za su yi zunubi su ne su tuba al-gafur ne sai an samu wanda zai nemi gafarar sa al-afu ne sai an samu wanda zai nemi masa afuwa an gan chaka wato ya adamu la tajza min qawli laka ukhruj minha kada ka giriza kada ka damu da fadar da ne maka ta cewa ka fita daga cikin ta ai laka falaka khalaqtu ai aljanna jan kai na hadice ta walakin ihbit ila jaril mujahida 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 amma mujahida ka je ka sauka gidan aiki nan ba gidan aiki ba janna ba gidan aiki bane gidan saka sako ka je gidan da zaka yi aiki wabzir bidara takwa ka je ka shuka shukar tsoron Allah ka je ka shuka ta kasa wa amfir alayhi sahaibul jufun fa idashta sai kuma ka saukar mata da wato ka je ka shuka ta tsoron Allah ka saukar mata da ajar ruwan sama wato wanda na aiki aiki mai kyau fa idza shadda al-hamd wastaglada wastawa ala suqihi fa ta'ala fasir idan abinda ka shuka yayi karfi ya miƙe ya fito to shikenan sai ka tashi ka fara girki ma'ana ka zo duniya kai aiki idan kai aikin nan a lahira za ka girba an gani wato wannan girbin shine shigar ka aljanna ko kuma shigar ka wuta abinda ka shuka shi zaka girba an gane duk abinda ka shuka shi zaka girba zaka ka je duniya ka je amma ka shuka abin tsoro na takawa na tsoron Allah to in ka shuka wannan to girban nan shi ne dawo ka aljanna in ka shuka kishiyarsa zaka dawo zaka girba amma me zaka girba a safar Allah da wucin sa yace ya adamu ma
ma'abattuka min al-jannati illa litatawassala ilayya fi su'udi. Ce ya Adamu ban fadar da kai daga aljanna ba sai dan saboda kai tawassuli da ni a cikin hawa. Wato so ne yadda na faɗa kuma ka zo ka bi ni kana neman na dawo da kai da dauka ke haka nake so. Wa ma akhrajtuka minha nafyan laka anha ma akhrajtuka illa litawti ban fitar da kai daga aljanna kora ba kuma inda kori iblis ba ba haka ne ba a'a na fitar da kai ne dan ka dawo. Ya Adam yace zambun tadillu bihi ladaina ahabbu ilaina min ta'atin tujillu biha alaina. Zunubin da zaka kaskantar da kanka gare mu saboda ka aikata shi tadillu bihi ilaina da bihi ladaina wato zunubin da zai saka kaskantar da kanka a gaban mu saboda shi mun fi son wannan zunubin da da'ar da zaka yi ka dinga koranta mana ita. An gane wato na ka saba mun ya zama saban nan ya sa ka kwantar da kanka gabana kana neman gafara. Na fi son wannan da ka je kai mun da'a ka bi kana cin kawo kana girman kai ko kana goranta mun cewa kai mun wani abu mai kai mun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi ba dai ba gaci karatun nan ya ce aikin ɗaya daga cikin ku gaba sai ba sai shiga ba wanda zai shiga aljanna saboda aikin sa aiki ba zai shiga aljanna. Aka ce har kai ya Rasulullahi ce har ni sai dai Allah ya lullube ni da rahama sa fadas saboda aikin ba wanda yake nan Allah dukkanin sa Allah ne ya yi shi ya kaddara maka shi ya fita tsakaninka daga shedan shi ya tsakaninka saboda haka kuma in ka duba girman Allah ka duba matsayin sa yanzu wannan aikin naka har ya kai maka kai masa har ya kai kai shi ga Allah wannan sallar taka ko kai gurbatacciyar sallar zuciyarka ina take da zari ina tsoron Allah a ciki ina khashiya ina taqwa ina tawakkul ina muhabba ina khushu'i kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una ina khushu'i sallaka da har zakai zaten cewa ta kai sai dai ka bita ka hada ta da istighfari ka hada ta da roko a karba a haka saboda falalarsa da kan shi kuma akan kasancacca da raunin jira haka zai dauka cikin karamcinsa da rahamarsa ya karba a haka amma ba dan saboda ta kai ka kai masa wa yabna adam innaka ma da autani wa rajautani ghafartu laka adama kana minka ga hadisi nan ya dan adam in dai kana roko na kai min addu'a kuma kana kwaɗayin rahamata zan gafarta maka abin da ka aikata na zunubi wala ubari wannan ba zai dame ba. Ibnu Adam dan Adam law balagat dunubuka anana sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka da zunubinka zai kai can kodo sama a tare zunubinka daga kasa a dinga dora zunubi akan zunubi a daga zunubi har ya kai sama nan da muke gani sannan ka nemi gafara ta zan gafarta maka. Ibnu Adam law laqitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataytuka bi qurabiha maghfira da za ka zo mun da cikon duniyan nan na kuskure amma ka zo mun ba ka shirka komai da ni to ni kuma zan iya zo maka da cikon duniyan nan na gafara. To wa yastaru an ba'd al ubad ana ambata daga wasu da cikin ubad ma'abota suluk annahu kana yatufu layda ya kasance yana da wafi wata rana wani dare
fas'ala rabbahu fit tawafi an ya'simahu amasiya, sai ya roki ubangiji ya ce Allah Allah ka tsare ni daga zubi kan sakin zubi Allah ka sa na zama masumi ka Allah ka yi a cikin tawafi ya kiro Allah ka kare ni kajjan na sabe ka sun magalabatu aina mu fana ma shikenan sai idan sai ya galaba kan sai bacci a cikin baccin nan fa sami a qa'ilan ya kulu sai ya ji wani mai magana yana cewa an ta ce salon al-isma yanzu kai kana roƙona na hacange ka daga zulmi wa kullu ibadi yas'aluna al-isma kuma dukkanin bayina suna roƙona na kacange su kada su aikata zulmi fa idza asamtukum fa alaman ajudu mafirati wa afu idan na kacange su na hana su zulmi wa zan kyautatawa da gafara ta da afuwata wa alaman atubu tuban wa zan karba wa aina karami wa afu wa mafirati wa fadli ina karamci na da afuwata da magfarata da falalata ina suke idan kowa ba wanda ya min laifi to wa zan yi wa karamci wai zai zo ya roke ni ya san ne masa laifi ya san ne min laifi ya san idan ne masa azaba ajarci ne masa amma yazo ya roke ni da cikin karamci ne da fitar da shi daga cikin azaba a wannan hawaye na da mai kama ko wani ko wani abu mai kama da wannan a cikin zance wa yabna adam ya dan adam idza amanta bi idan kai imani da ni wa lam tushrik bi shay'an baka shirka da komai da ni ba aqam tu hamalatal arshi wa man hawdahu yusabbihuna bihamdi wa yastaghfiruna laka wa anta ala firashik sai na mi kadda wato wa'anda suke dauke da arshi malaikuna da suke kira arshi na san sai da su da wa'anda suke kewaye arshi kiwar arshi da suke kira arshi da suke kiwaye arshi sai su dinga suna tasbihi da sunana kuma suna nema maka gafara kai kana kwanci kana bacci akwai aya mai kama da wannan ko alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wa tabu sabilaka wa qihim adhabal jahim ربنا وارحمهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته إنك وذلك هو الفوز العظيم وانا وعيد وإن نند سكا سكير كده العرش وبين يجي لو نسك كيوه العرش سنة تسبيه جيبا سنة الله سنة إيماني ده الله wa yastaghfiruna lilladhina amanu suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani mai suke cewa rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma Allah ka kewaye komai da rahamanka da iliminka faghfir lilladhina tabu ka gafartawa waɗanda suka tuba wanda suka tuba kuma suka bi ka gafarta wanda suka tuba kuma suka bi hanyarka waqihim azabal jahim ka kubutar da su daga azabar jahannam rabbana wa arhiqum jannatin adin annati wa atahum man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal ubangiji ka shigar da su aljanna dawama wacce kai musu alƙawari da su da matan su da zuriyar su kai ne mabwayi kai ne mai hikima waqihim sayyi'at tar da su daga munanan ayyuka wa mataki sayyi'ati madin fadarin ja gashi nan to wannan shine abinda yake ishara gare shi wa fil hadith al-azim al-ilahi a cikin hadithi kudusi hadith abi dhar radiyallahu anhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibadi innakum taqtauna bil layli wan nahari bayina kun kasance kuna yin kuskure kuna yin sako a dare da wuni wana
wanda akfira dhunuba ni kuma ina gafarta zunubi faman alima anni dhu qudratin ala almaghfirati gafartu lahu wa la ubali wanda yasan ni ina da iko akan gafara to zan gafarta masa ba tare da wata damuwa ba sannan kuma ya kawo wannan aya da muka yi a bayan suratul sumar ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim inda Allah yake kira ga bayi su komo zuwa hanyar Allah su kada su fitar da yanke kauna daga rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala Allah mai gafarta zunubi ne ga baki daya Allah shine mai gafara mai jin kai to yace ya ibadi ya abdi ya bawana la ta'jaz kada ka kare kada kai akai ajizanci kada ka raunana fa minka du'a wa alayya al-ijaba kai dai addu'a ce taka ni kuma amsawa ta wace wa minka istighfaru wa alayya al-maghfira neman gafara naka ne ni kuma daga wajen kai ni kuma gafara akai na cike in ka nemi gafara zan baka zan gafarta maka in kai in ka roke ni zan ba zan amsa maka wa minka tawbatu wa alayya tabdilu sayyi'atika hasanat kai kuma tuba daga wajen kai yake kai ne zaka tuba ni kuma na dauka wa kaina juya maka sayo in ka sama hasanat to an gama wannan fuska ta biyar al wajhu sadis fuska ta shida wa huwa qawluhu ta'ala shine fadar ubangiji subhanahu wa ta'ala illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubdilu Allahu sayyiati hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim wa nasut furqan yake cewa sai dai wanda ya tuba yayi imani yayi aiki nagari wa'annan sune Allah yake juya musu sayyi'a su ta zama hasana kuma ubangiji mai gafara ne mai jin kai wa hadha min a'zami al-bisharati lit-ta'ibi idza qturina bi tawbatihi iman wa amal salih wato wannan yana cikin mafi girman al-bishara da Allah yayi wa wanda yayi tuba idan wato idan ya karrana tubansa da imani da aiki na gari cha illa man taba wa amana wa amila amalan salih yayi tuba yayi imani yayi aiki na gari ko huwa hakikatin tuba shine hakikar tuba saboda a gaba a cikin karatun mu na kwanakin da za su insha Allah na san ko jibi ne haka akwai magana kan cewa shi tuban nan fa da ake cewa tuba ana cewa mutum ya dawo daga zunubi dawowa daga zunubi da barin zunubi rabin tuba ne ba cikakken tuba ba tuba baya cika sai bayan an bar zunubi kuma an biyo shi da aiki na alkhairi da manta ba wa amana wa amila salihan shi sa ta ba ayi da ta biyu fa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah wa taba wanda ya tuba yayi aiki nagari to shine lalle ya tuba ya komo zuwa ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan an bar zunubi kuma sai a dau a koma amma yadda ayyukan da ake nuna na sai zama lokacin ya zama ana amfani ana ayyuka na alkhairi kusanci da ubangiji subhanahu wa ta'ala Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa ma ra'aytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ban ga manzon Allah sallallahu alayhi wa sallam yayi farin ciki fariha bi shay'in qat farahu bi hadhihi al-aya lamma unzilat ban ga shi yayi farin ciki da wani abu ba kamar yadda farin ciki da aka sauka da wannan aya illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika bidillahi sayatihim hasana wa farahu sai dai kuma farin cikin da yayi sanda Allah ya sauka masa da inna fatahna laka fatha mubina liyakfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wannan yayi farin ciki a wannan kuma farin ciki a wannan wakhtalafu fi sifati hadha tabdili malamai sun saba menene siffar wannan juyawa da ake bi qadirullahu sayyi'atihim hasanat Allah zai musayyan sai fajjala musu sai ya asu da hasanoni da yawa shin hal huwa fi dunya wannan tabjidin juyawar a duniya ne ko fil akhirah ko a lahira ne ala kaulaini
wato a duniya ne ayyukan ka munana za su zama sun san da su makyawawa da kana mummunan aiki ka zama mai kyakkyawan aiki ko kuma a lahira ne fa qala ibn abbas radiyallahu anhu ibn abbas yake cewa wasabu da safan sa kowace biji lohum bi qabahihi ahmalihim hasan mahasina shine Allah ya canza musu da munanan ayyukan su kyawawan su fa badalahum bi shirki imana mutum da yana shirka idan ya tuba sai zama mu'min an canza masa da shirka an fadjala masa zuwa imani wa bizina afatan wa ihsana yana zina sai kuma aka siffa aka canza masa ya zama ya kubuta daga gare ta ya kare kansa wa bil kadhibi shirka ja yana ƙarya ya zama kuma yanzu gaskiya ce an canza masa gaskiya ta an canza amsa yana gaskiya a majalin ƙarya wa bil khiyanati amana ja ha'ini ne mai cin amana munafiki ya zama kuma ya zama mai amana fa ala hadha ma'ana al-ayat saboda kan wannan ma'anar ayoyi anna sifata humul qabiha wa a'maluhum sayyi'a buddilu fi wadaha sifatin jamilatin wa a'malin saliha wato ayyukan su siffofin su munana da ayyukan su marasa kyau sai a canza musu a ba su musanye da siffofi kyawawa da ayyuka managarta kama yubajjalul maridu bil marad siha kama yadda ake juyawa mara lafiya da ciwo sai a mayar masa da lafiya madadin ciwo wal mubtala bi bala'ihi afiya da kuma wanda aka jarrabe shi da wani abu a basa a masa afwa a yaye masa wannan bala'i sai zama shi ne aka canza wannan kuma abu ne wanda ana gani a koda yaushe a rayuwa sai kaga mutum ana ganin sa a unguwa a mashayin giya ne dan kwaya ne dan daba ne kaza kaza sai ya samu na tabbata dukkan mu sai mutane irin wadannan idan Allah ya nufi sir tuba na gari sai kaga yaran nan da ake gani a addu'a shine a sahun farko a masallaci shine karatun alqur'ani shine taimakawa mutane shine ya zama role model ya zama ana misali da shi akan abin wato ubangiji ya baddala masa munanan ayyukansa ya mayar masa da kyawawa ya baddala masa siffofinsa ababan zargi ya bashi siffofi ababan yabo wannan ita ce tafsirin Ibn Abbas ga wannan aya to wa qala sa'id ibn sayyib wa ghayruhu min at-tabi'in amma sa'id da wani sunu cikin tabi'i suka ce huwa tabdirullahi sayyi'ati min lati amadu hadhi hasanati bi al-qiyam ai ubangiji zai musanya musu zanuban da suka aikata ya ba su ladara ta shari'a wato idan sun so saboda sun tuba sun yi aiki nagari idan sun zo sai a dauko zanuban su da suka yi sai a mai da su lada sai a sa su a mizanin lada inda lada su ya ƙara nauyi fa yu'tihum makana kulli sayyi'atin hasana sai ya ba su amadadin kowace sayyi'a hasana wa tajja ashabu hadha alqawl bima rawa at-tirmidhi fi jami'ihi ma abuta wannan qawli suna kafa hujja da abinda imam at-tirmidhi ya rawaito a cikin jami' ɗinsa yace haddathna husayn ibn quraysh haddathna wakiy haddathna al-ahmash an al-ma'rur ibn subayt an abi zar radiyallahu anhu daga wajen abu zar radiyallahu anhu qala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la alamu akhira rajulin yakhruju minan nar ko yukhruju minan nar ni lallai na san wani karshen wanda yake karshen wanda za a fitar da wuta jahannama a sa cikin aljanna yu'ta bir rajuli yawm al-qiyama za a zo da mutum ran tashin qiyama fa yuqala sai a ce ka'rdu alayhi sigara dunubi sai mai ku nuna masa kanana zubansa kanana sai a ce a nuna masa su wa yakhbau anhu kibaru wa yakhbau anhu kibaru
sai a koye masa manya bala na masa manya sai baka kananan za a nuna masa ce kai fa yuqala amilta yawma kaza wa kaza wa kaza a ce rana kaza ka aikace kaza ka aikace kaza ka aikace kaza wa huwa mukirrun la yunkir sai ya yadda ba zai inkari ba lalle na aikace wa huwa mushfiqun min kibari yana tsorace ga kanana an fita masa da kanana wanda ya san karimi ko ya san babba ko an fito masa kanana ya gansu ya yadda gaban sa ya fadi tsoro yake ji Allah ya kar Allah fito masa da manyan nan ga kanana nan na gansu fa yuqal sai a ce ahu makana kulli sayyi'atin amilaha hasana sai Allah ya ce to wannan zuban nasa to dukkanin zinuban da yake kumbayar masa ita lada kito shi yaga kananan zinubai aka nuna masa kananan laifi amma ya masa lada ba a fito masa da manyan ba da yake tsoro to da yaga ashe ana maida zinubi lada sai ya ce inna li dhunuba ma araha wannan sai ya ce Allah ina da wani zubi ban gaishe nan ba akwai wani laifi na ban ba to ba fito mun ci ba an gani da yaga an bashi kana an fito masa kananan zinubai an maida su lada sai ya ce ai bangashin giya da ne ba bangashin kwayar da ne ba ba a fito ya yi wani tana gani kowanne ana mai da shi ya kala abu da ya kuke jariyar nan abu da radar ya ce falak adra aitu sunnah sallallahu alaihi wasallam da hika sai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kike dai shi abin ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin an ba an fito wani karamin zunubi an mai da shi lada ya ji dadi sai ya ce ai ya kamata ni fa akwai wadansu ko ban gaso ba to daga baya zai bayanin hadisin shi ba hada hadisin sahih wannan hadisi ingantacce ne walakin istidlal bihi ala sihhati hada alqawli walakin fil istidlal bihi ala sihhati hada alqawli nazari ce amma dai akwai abun duba wato akwai wata alama tambaya a kan amfani da wannan hadisi zama hujja na istidlali akan waccan magana na cewa abin da ake nufi na tafsir wannan aya fa inna hadha qad utiba bi sayyi'atihi wa dakhala bihi annar shi wannan ai an riga an yi masa azaba da zunuban sa an shiga da shi wutar jahannama thumma ba'da dhalika ukhrija minha sannan bayan wannan aka fito da shi daga cikin ta wa ubiya makana kulli sayyi'atin hasara sannan aka bashi a matsayin kowace sayyi'a aka bashi hasana amma an riga an yi masa azaba sadaqatan tasaddaqa Allahu biha alayki sadaqa ce da Allah ya yi masa sadaqa da ita da shi ta ibtida'an bi adadin zunubihi ya fara da adadin zunubansa wa laysa fi hadha tabjiru tilka zunubi bi hasanatin wannan ba can ba musanya zunuban akai da hasanoni ba walau kana kadhalika da ma uqiba alaiha da haka ne da ba masa hukuma akan zunubin ba kamalam yu'aqabu ta'ib kamar yadda ba aiwa ba'i wa chuba uquba wal kalamu inna ma huwa fi ta'ibin usbita lahu makana kulli sayyi'atin hasana magana ana magana akan wanda ya chuba ne aka tabbatar masa a matsayin kowace sayyi'a aka bashi hasana fa zadat hasanatuhu sai hasanarsa ta karu fa aina fi hadal hadith ma yadullu ala dhalika cewa hadisi mai nuni zuwa wannan to sai yake cewa mun gani ko zamu iya gama ko kuma gani yace wa hadha hadithun sahih sai ce wannan shagalu bi hadal hadith mutane sun shagaltu da wannan hadisi suna kafa hujja da shi akan tafsirin wannan aya akan wannan magana al hadith gashi nan kaga dai abin da yake cikin ta amma su salaf yace bi sarfi gaurun wa diqqat fahmin la yujibu ha kathirun min al mutaakhirin amma fa su salaf suna da sirfi da dukka a cikin fahimta wacce da yawa daga cikin waɗanda suka zo daga baya ba su fahimta ai fa istidlal bihi istidlalin da su sa'id bin sayyid suka yi istidlali ne wato ingantacce sahih idan aka ba da tamhidi qa'idatin idza urifat fa istidlal bihi wajikatu idan an san wata qa'ida wace in an fahimce ta za a san me yasa aka yi amfani da wannan hadisi aka fassara waccan aya da cewa za a juyawa mutum zunubinsa ya zama
lada. Yace wahiyar mace ce kaida yace anna dhanba la budda lahu min athar shi zunubi babu makawa dole yana da tasiri dole idan mutun ya zunubi akwai tasiri an gane wa atharuhu yurtafa'u bi tawbati charatan shi ko tasirin zunubin nan wato wato hukubar da za a yi wa mutun na laifi da yi wa Allah wani sai ana dauke shi da tuba mutum in ya tuba sai tuban nan ya dauke masa tasirin zunubi na azaba tunda kai wa Allah laifi ubangiji sai hukunta ka to wani sai wannan hukuncin tuba yana dauke shi wabil hasanati mahiyati tarata wani sai kuma aiki na alkhairi da lada aikin lada sai ya soke wannan aikin zunubi kamar yadda Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyiati so ayyuka na al-hadna kirki hasana suna tafi da ayyuka na sabo ko kamar yadda masala yake cewa wa atbi is sayyi'ata al-hasanata tamha idan kai aiki mara kyau ka bi shi da aiki mai kyau sai ya sai ya shafe shi wa bid masa'ib al-mukaffira tarata wani sai kuma da musiba da za ta zama kafara kamar rashin lafiya ya zama wannan rashin lafiyan ya zama kafara ga zunubi an kankare maka wannan zunubi da shi ko wata asara da za ta same ka ko dan ka ya mutu ko wata gobara ko wani ko ma wani abu na bacin rai a ci mutuncinka ko a yi maka sharri ko a yi maka ƙarya duk waɗannan abubuwan da suke zuwa kan mumini marasa rai to idan ya karbe su suna zama kafara ga zunubi ya okay tasirin wannan zunubi wa bi dukhulin nari li yatakhallasa min atharihi to ko kuma a shigar da mutum wuta jahannama a sarkake shi daga tasirin zunubi wa dalika idza shajja atharuhu wa lam taqwa tilka al-umur ala ma huwa wannan idan al'amarin yayi nisa yayi karfi ya zama waɗannan abubuwan da suka gabata ba su kankare shi ba wato musibu da ibtila'i da aka yi bai kankare maka zunubin ka ba tuba bai inganta ba ayyukan ka na alkhairi da hasanati ba su kai inda za su kankare zunubi ba to la budda sai an yi wannan saka mutum wuce jahannama ba ka wuce ba ba la budda idan min taqulin dari sai zama babu makawa sai an shiga wuce لأن الجنة لا يكون فيها ذرة من الحديث. سو ريت الجنة باب وان أبن ديك شجع تكين تكودا قايا زراني وان ديك ممونا. كومي كزنتا. ولا تقول هاي إلا من بابا من كل وجه بابا مشجع تا سو وان دا ي سركا تقوة فسكا. فإذا بقي عليه شيء من خبث الذنوب أدخل كير الامتحان. Idan wani abu ya rabu gare shi na dauda zunubi to sai a shigar da shi wato wannan gidan na jarba wato wuce jahannama da yace khallasa dhahabu imanihi min khubuthihi dan saboda zinaran imaninsa ya kubuta daga dauda ta shiga na zunubi fa yusbihu hina idan jarar mulk ya zama ya inganci a saka shi gidan dawama gidan aljanna to saurakan kadan mu gama wannan fuska amma awa lokacin nan ya cika insha Allah zamu sai anan gobin Allah da zamu karasa sai shiga cikin fasalin da biyu baya in Allah ya da gobe yau ubangiji subhanahu wataala ya kafa ran kakanmu dan iya Alhaji Yusuf Bayero shine babban da cikin wanda suka rabu a cikin ƴaƴan sarki Alhaji dan iyan Kano ne ga hajimin da bakin ku kamar yadda aka sani abubuwa sun faru a cikin shekara baya marasa dadi amma dai Allah ya yarda Kano ya rasu bawan Allah ya ji ina rashin lafiya baya da matsala ga bassa ta rashin tafiya amma duk wanda ya san shi ya san shi da cijo malami mai addini wanda ya halin mahaifinsa kuma ya jade yana bautawa al'umma Allah ya saka masa da alkhairi an yi rashi a family an yi rashi a Kano
muna fatan Allah ya gafarta masa kuma abubuwa da ake masa marasa dadi muna tabbatar Allah zai saka masa kuma Allah shine zai hukunci tsakanin sa da waɗanda suka suka yi masa wannan rashin kyautatawa da wulakanci idan yana gidanka gidan da ka kansa sakin kura a fasa gidan aka fitar da shi daga ciki saboda an cejewa wani hakimi mubayi'a yana ɗan sarki bai yi ba saka wannan lokaci ya wuce duk an ci an mutu kuma dukkanin mu samu mutu duk samu mutu shi ya ci kuma goma da baki dai samu su ma waɗanda suka yi abin da suka yi duk za su tafi kuma Allah zai shari'a Allah ya gafarta masa Allah ya sa ya tafi a cikin sa'a Allah ya saka masa da alkhairi ayyukan da yake Allah ya kankare masa kusakuran sa kuma Allah ya biya Allah ya bi masa haƙƙin sa da aka ci masa babu abin da zamu ce ido muke sawa ga ubangiji zai shari'a akan abubuwan nan da suke faruwa amma yanzu abin da ke gaban mu shine shi mai masa addu'a Allah ya kai masa da dukkanin wani karsa da magabacin muka baki daya amin ai ga cikin su salati kuma ga masa Allah sallallahu alaihi wasallam Bacha Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bin awli. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ad-dallin.